Legend. Duk numfashin da kake yana nufin kusantar mutuwarka. Da zarar ka mutu, farkon abin da za fara mantawa shine sunanka. Cewa ake ina gawan, ba a cewa ina wane. Rayuwa ba ta da tabbas. Yanda ka shigo duniya baka da komai, haka zaka koma baka da komai. Abubuwa uku za su raka karaminka: dangi, dukiya, ayyukanka. Guda biyu kawai za su barka, ayyukanka za su bi ka har cikin kabarinka. Abubuwan da ka tara su za su zama kayan gado. Aljanna Allah ka bamu ba don halinmu ba. Wuta Allah ka tsare mu ba don halinmu ba. Baka zo duniya da zaɓinka ba, haka za ka barta ba don zaɓinka ba. Rayuwa ba ta da tabbas. Don haka babbar wauta ne ka ce bisa zaɓinka za ka gudanar da rayuwarka. Dole rayuwa ta gudana bisa tsari da kuma zaɓin mabuwayi. Gagara misali Allah ga mu gare ka. Rayuwa ba ta da tabbas. Allah ga mu gare ka, Allah ga mu gare ka. Kai mana iyawarka ba don halinmu ba.